So guys, mutane da yawa suna ta tambaya na wai to wace uwa muke samu ne a airdrop da online ɗin nan mun ki barin shi. Ga abubuwa nan da ake ta samun kuɗi a online. Haba boss, sai ka ce baka wannan ba, ka san inda ake samun kuɗi a bulus kuwa a cikin spaces ɗin nan? Kuɗi cikin sauƙi za ka same su ba tare da ka yi wani suffering ba. Just za ka yi filin wani form ne ma za ka samu $50, za ka samu $100. Wata ran kana zaune wani airdrop zai fito like 2 days 3 days za ka kalla boom. In banda kwanakin nan ma da airdrop ya yi sanyi market ya yi crashing, ai ba za a yi wata ɗaya mutum bai samu wani $200 $300 na shi ba a ɓagam. Wannan apart from web3 jobs ba, banda wasu ayyuka da za ka dinga yi a gefe kana samun wasu, wannan a sati za ka dinga samun 30 40 50, it depends da aikin. So kun kalla web3 abun so ne, sannan kuma abun rikewa gamgam ne. Ni ban kalla abin da za ka zo a zero skill, wanda idan ka shige shi a sati ɗaya sati biyu highest wata ɗaya a duka digital skill ɗin da muke da shi wai ka fara samun kuɗi ba. Gaskiya da kamar wuya. Dole you must build something strong kafin ka fara samun kuɗi. Duk wayanda suna zuwa online suna muku ƙarya like za ka fara samun kuɗi instant, in gaskiya ba gaskiya bane. Iya web3 ne za ka shigo idan kana da fahimta, za ka je ka dinga participating a wasu abubuwa and then you will cash out very in a small time. Za ka yi cash out, amma sauran projects you cannot. Sauran skills dole sai ka gina portfolio, ka yi wani abin da ake kiran shi aiki tukuru kafin nan you will get recognized. Amma web3 baya buƙatar recognition, kawai aiki yake buƙata. Shine kawai da jajircewa. Idan kana so ka shigo team namu then you can follow me, kai liking na wannan bidiyon, kai join na telegram channel ina mai suna Afan Tech Hub, a nan muke turewa muke aikin.